Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mata da kuke gani an kama ta a makabarta ne, ta zo tana tona kabari domin ta binne wani abu. Ana cewa tsafi gaskiyar mai shi. Har yanzu ana yin tsafe-tsafe da asirai musamman tsakanin mata, wata domin neman duniya ko domin mallakar miji ko domin ta haukata kishiyanta ko kuma ta gurɓata 'ya'yan abokiyar zama. Sai dai mu nemi tsari a wajen Allah, ko da yaushe mu dinga yin addu'o'i muna roƙon Allah ya kare nagari da mugu. Mu dinga karanta wato ƙula'ƙuzai saboda ire-iren waɗannan mata. Allah dai ya kare mu. Wasu kamar ba za a mutu ba. Bar dai ku saurara da kanku ku ji abin da ke faruwa. Daga ina kike? Wallahi idan baki faɗi gaskiya ba za mu sa a miki duka. Wallahi za mu sa a miki duka. Na rantse da Allah. Ki faɗi gaskiya. Waya menene wannan? Kin ga ba wanda ya dake ki ko? Ba wanda zai taɓa ki, amma ki mana bayani daga ina ma kike tukunna. Mewa Allah. Menene dalilin da yasa kika zo kika sa wannan abin zaki binne shi a makabarta? Wannan matan police station za a kai ta. Ku dauke ta ku kai ta police station. Kar wanda ya dake ta. Kar a dake ta, a kai ta police station. Kada idan wani cikin ku ya taba ta, in ba sai na sa an kama shi ba shegiya nake. Kar wanda ya taba ta. Kai ta police station. A'a waɗannan yara, ai ni na san yaran da nake gaya ma magana. Na sani. Tashi, ku tashi ku kama ta a kai ta police station kawai. Malam, mu je can Ku tambaye ta ina wayan ta ku kira wani. Ina wayanki? Ke daga ina ne wani unguwa kike ce ramada? Wani layi a babban saura. Yanzu tashi. Tashi. Babban saura a wani layi a babban saura. Abba, rike min waya na. To ku bari a tambaye ta ba. Kan ne baki ya baki ron. Kan ne baki ya Kuma da rana? a'a da motar mu can. Tufi ma. Kukan me zaki yi? A lokacin da zaki baki tunanin haka ba, baki tunanin abin da zai biyo baya ba? Ki zo ki ce zaki binne abu a cikin makabarta da rana tsakiya? Jama'a a dage da addu'a, a dage da rike alkur'ani, a dage da addu'o'i na safiya da maraice bisa sunna annabi sallallahu alaihi wasallama, domin ana tare da mugaye ba tare da an sani ba. Ana cewa mugu bai da kama. Ku dai duba wannan baiwar Allah, kamar idan an sa mata ɗan yatsa a baki ba za ta iya taunawa ba. Ta zo yin wannan mummunan aiki ba tsoro. Allah kaɗai ya san da ta binne wannan abu, wa za a haukata, wa za a kashe, wa za a lalata wa rayuwa, wasu masoya za a raba ko kuma wasu makiya za a haɗa. Allah da ya kyauta, Allah ya sawaka, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu, ya tsare mana imaninmu, ya tabbatar da mu akan sunnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kar a manta a yi subscribing, a yi liking na wannan channel. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.